cikin magabata Allah ya musu rahama yake cewa a lokacin da mutuwa ta zo wa mumini za a ce wa mala'ika ya kwankwasa kansa sai ya kwankwasa ya ce naji kamshin alqur'ani a kansa sai a ce ya shunshuna zuciyarsa sai ya shunshuna ya ce naji kamshin azumi a zuciyarsa sai a ce ya shunshuna kafafunsa sai ya shunshuna ya ce naji kamshin tsayuwa qiyamul layli a kafafunsa sai a ce masa ya kiyaye kansa don haka Allah shi ma ya kiyaye shi ya Allah ka sa mu dace duniya da lahira wassalamu alaikum sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV tare da